Na faɗa na ƙara, wanda ya so ka so shi, shi wanda ya ƙi ka ƙyale shi. Hassada babban ciwo a zuciyar mai ƙullata. Na gaba tuni ya yi gaba, haka Allah ya hukunta. Ga zuma rumbun daɗi, maɗaciya ba mu kulata. Kamar yadda kuka sani, sunana Ali Isa Jibril, wanda kuka fi sani da Ali Jita. An haife ni a garin Kano, na tashi a Kano, amma na yi karatuna na primary a Lagos da secondary duka a Lagos. Na dawo Kano na yi diploma da jami'a ta Public Admin, School of Management Kano, sanda na tsinci kaina a harkar waƙa kenan. Shekara ta 38 yanzu haka, ina da mata da 'ya'ya 5, maza 3 mata 2. So Ali Jita ya samo asali ne daga wani abokina da muka fara aiki da shi, Adam A. Zango. Lokacin da na fara waƙa shi yakan yi kiɗa, na kan yi waƙa. To duk sanda za mu yi waƙa na kan ce samun jita a ciki. Har muna cikin waƙan ne wata waƙa mai taken mai jita. So anan waƙar ta yi daɗi, ta yi suna, shi ne aka samun, zan iya cewa Adam A. Zango ya samun Ali Jita. Na fara waƙa tun ina ɗan mitsitsi, na kan kwaikwayi waƙoƙi iri-iri. Ma'ana da ita na girma, waƙa ina waƙa ni kaɗai ita ce abokin tafiya na. In cikin damuwa nake waƙa nake, duk abin da nake a Islamiyya. So tun ina ɗan ƙanƙani da yawanci mutane sukan ce ma wataƙila mawaƙi zan zama. Tun bai yadda zan zama mawaƙi ba, na fara waƙa ma ban yadda zan zama mawaƙi ba. Na fara da sha'awa ne har ta fara kawo kuɗi, har kuma aka zama abin da aka zama. To zan iya cewa a lokacin da na fara waƙa, waƙoƙin da na dinga ji su waƙoƙin Shata. Akwai Westlife lokacin da suke wani album haka, ina ta sauraron shi. Ina ga su biyu ne zan ce waɗanda suka fi burge ni a ɓangaren waƙa tun da sanda na fara waƙa. Amma a cikin Kannywood na fara sauraron irin su Sadi Sidi Sharifai, su Yakubu Muhammad, su Mudassir Kasim, su Musbawa Ahmad. Wannan su suka ja hankali na shiga harkar waƙa industry. Wannan ba zai iya tuna ba gaskiya, abin da ya daɗe. So ni ma abocin kallon bal ne, ina son aikina, amma buga bal da buga video game na bal in ina yin shi ne na kan jin nishaɗi, na kan ji farin ciki a koda yaushe. Ni ɗan Real Madrid ne. Yanzu yawanci mutane tambaya da suke min ko a airport ko a ina na haɗu da su, ko a hanya ko a biki ko a taro, sai dai ke ji wancan, baka yi waƙar Sumayya ba, baka yi waƙar Maimuna ba, baka yi waƙar ka yi Fatima, duk gidanmu kaza kaza ka waƙe su, ni baka yi waƙar. So wannan tambaya ita aka fi min yanzu dai gaskiya. Ina son zuwa ƙasashe kamar irin su US, Paris. Kamar yanzu haka ina shirya tour da zan yi a Europe, su Paris, da sauran ƙasashen da ya Turai insha Allah. Abincin da na fi so tun tale-tale shinkafa da wake, sai tuwo da miyar kuka, amma tuwon na shinkafa. So shawarar da zan ba wa matasa, abubuwan da muka fuskanta a baya sanda muka fara waƙa ba lallai su fuskanta ba, saboda zamani yana tafiya, ana wayewa. Kamar sanda muka fara ba a yarda da waƙa ba, mutane musamman cikin waƙa ba a ɗauke ta matsayin sana'a ko wani abu da zai riƙe ka ba. Amma Allah da ikonsa yanzu abubuwa sun fara canza, ko neman aure da muka yi da kyar aka bamu saboda mun ce mu mawaƙa ne. So na yanzu akwai damammaki da dama, duk da har yanzu ba a kai inda ake so ba, musamman a ɓangaren arewacin ƙasar nan. Mun yadda waƙa talent ne ba kaɗan ba kowa Allah ke ba kuma in aka baka talent ɗin, abu ne da zaka taimaki mutane da yawa a ƙarƙashin ka.